Na fara gasan sukuwan doki gaskiya tun ya kai kusan shekara 4 a garin Gashuwa. Allah taimake ni shekara na farko da aka fara na zo number 2. Sai shekara na uku sai kuma ban yi ba. Sai shekara na 4 Allah ya bani nasara. A shekara 2025 na samu nasarar na ɗaya. Still shekara 2026 Allah ya ƙara bani nasarar samun na ɗaya a gasan gudun doki. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani sunana Ibrahim Muhammad Nura wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. To a wannan lokaci ma kamar yadda kuke gani mun zagaya cikin masarautar Bade sai muka ɗauko ɗaya daga cikin hazikai kuma zakarun cikin wannan masarauta wanda ya zo gwarzon shekara har tsawon sau biyu. Shekara biyu kenan yana zuwa gwarzon shekara. Za mu tattauna da shi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka mai suna IB Yobe. Za ku ji kaɗan daga cikin tarihinsa da kuma irin nasarorin da ya samu a cikin wannan masarauta ta Bade. A barka da zuwa. Barka da yamma Abi. Da farko da mu da masu kallo za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihinka, menene sunanka da kuma wani abu da ba a rasa ba. Da farko dai sunana Muhammad Maina Dushi wanda aka fi sani da ɗan Mainawa. Ina nan anguwan Kuka. Na fara gasan sukuwan doki gaskiya tun ya kai kusan shekara 4 a garin Gashuwa. Allah taimake ni shekara na farko da aka fara na zo number 2. Sai shekara na uku sai kuma ban yi ba. Sai shekara na 4 Allah ya bani nasara. A shekara 2025 na samu nasarar na ɗaya. Still shekara 2026 Allah ya ƙara bani nasarar samun na ɗaya a gasan gudun doki. A wannan shekara kenan da muke ciki. A wannan gasa da aka gabatar na tserarin gudun doki wato sukuwa kenan a wannan babban masarauta ta mai albarka ta Bade. A wani shekara ne ka fi jin daɗin gabatar da wannan gasa a cikin wa'annan guda 4 da ka gabatar? Gaskiya shekarar nan ne. Ta 2026 kenan. Me yasa ita ta bambanta da wa'ancan? Gaskiya da har na ce ba zan yi ba. To kawai sai wasu ce in yi, wasu ce kar ka yi. Wasu suna ce in na yi record ɗina zai kare, last yana zo first position. Kuma still in na ce zan yi bana in fa record ɗina kare ba. Baka zo first position ba. Kaga ai record ɗina kare. To da har ba zan yi ba sai abokanai na wasu ce in yi, wasu ce kar na yi. Sai mama ta ce in har ina da ra'ayi in je in yi Allah ya bani sa insha Allah kuma zan samu nasarar da ɗaya. Sai in ce to shikenan. Aka sa sunana na yi. Wallahi daɗin da na ji sai da na shigo cikin fili inda ke ganin masoya na kowa addu'a kowa na ɗaga hannu Allah baka sa Amir. Allah baka nasarar samun na ɗaya insha Allah zaka zo na ɗaya. Tun daga nan kawai na fara jin wani confidence ya zo min kawai na ji a raina insha Allah zan zo na ɗaya. Gaskiya ne. Muka yi gudun farko na zo na ɗaya da ke dama ana yi ne a ɗauka a zubar round ne. Farko na zo na ɗaya da aka tashi final aka haɗu mu gabaki ɗaya. Muka taso kuma Allah ya ƙara bani nasarar na ɗaya. Haka ne wannan. To amma wani tambaya mana yanzu a cikin duka wannan gasar da kai ka zo na farko kuma aka yi round aka cire. Daga karfin dokin ne ko kuma daga kai ne yanayin rukonsa da kake yi? Gaskiya duka biyu ne. Daga karfin dokin ne kuma daga yanayi na. Ka san akwai doki mai gudu. In har bai samu wanda ya iya ba, in kuna gudu, gaskiya duk doki duk gudunsa in har bai samu mahayi ba wanda ya kai mahayi, to ba za ka ware shi ya gudu ba. In kuma ka samu doki mara gudu, kai kuma mahayi ka iya gudu, ka iya doki sosai, to akwai yanda za ka mai kuma sai ka samu nasara ka ci. Sai ka canja shi kenan. Abin da ya karfin ya zama biyu, da iyawa sannan kuma da karfin doki. Karfin dokin haka ne. Amma wani irin doki ne kai amfani da shi a wannan lokacin duka? Gaskiya shekara ta 2025 na yi amfani da bikili. Bikili dokin yaƙi kenan. Sai kuma shekara na 2026 sai na yi amfani da juru shafiji. Juru daban kenan da wancan shekara. Daban-daban ne gaskiya. Amma tsakanin shi wannan juru din da kuma bikilin nan wanne ne ka fi jin daɗin tseren sukuwa da shi? Gaskiya da bikilin. Bikili ya fi Da bikilin gaskiya. Me yasa? Gaskiya bikilin yanayin tashin shi gaskiya tashi na daban ne. Kuma abin da ya bani mamaki shi bikilin ni nake kula da shi, dokin babana ne ni nake kula da shi sosai. Shekaran da aka fara yi gaskiya na zo na biyu. Sai kuma shekara na 2025 da muka tashi gaskiya dokin nan ya bana mamaki. Akwai dokin da ya fi shi gudu a wajen nan. Ni kaina shekara na 2025 ban sa raina akan zan zo na ɗaya ba.
amma na sa a raina zan iya zuwa ko na biyu ko na uku. Wallahi da muka jera dokin nan da muka taso na kalfa ya bada rata yadda baka tsammani. Ya ba wa sauran wanda kake tunanin ma kamar za su fi ka. Gaskiya dokin nan ya yi surprising ɗina sosai. Ban taɓa tsammanin zai wannan gudun nan da ni. Wallahi abin ya bani mamaki. Sai ya zo shi wannan bikilin kenan. Shi wannan bikilin. Gaskiya ne. Ka ce shekara ta 2026 ita ce wadda ka fi jin daɗin ta sakamakon irin abubuwan da aka yi. Za ka iya bayyana wa masu kallo irin kyaututtuka da kuma alkhairan da ka samu a lokacin gabatar da wannan gasa? Gaskiya duka wannan shekara na 2025 na samu kyaututtuka sosai. Kamar mai martaba Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya bani kyauta sosai, gaskiya na ji daɗi. Allah saka mai da alkhairi. Amin ya rabbi. Allah ya rufa mai asiri. Amin ya rabbi. Sai kuma Honorable Yawu Usman Daciya Deputy Speaker, Member House of Assembly ya bani shi ma kyauta. Na ji daɗi gaskiya sosai. Allah saka mai da alkhairi. Allah ya bashi sa'a. Sai kuma Honorable Sanda Karabade shi ma min kyauta. Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Allah saka mai da alkhairi. Na ji daɗi sosai. Sai kuma shekara na 2026 mai martaba Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya sa min albarka, ya min addu'a sosai, kuma ya bani kyauta. Ina mai godiya sosai. Sai kuma sai kuma ambassador Garba Aji Yabo ya bani kyauta gaskiya sosai. Na ji daɗi. Allah saka mai da alkhairi. Sai kuma Alhaji Musa Landi shi ma bani kyauta. Na gode, Allah saka da alkhairi. Sai kuma babana ya min kyautan da ban taɓa tunanin zai min ba. Gaskiya shi da kansa babana ya samu albarka sosai, kuma ya min kyautan da ba zan taɓa manta a rayuwana ba. Bai taɓa min kyautan da ya kai wannan ba gaskiya. Shi ma na gode, Allah saka. Shi ma ya bada tashi gudunmawar a matsayin sa na mahaifi. Gaskiya. Gaskiya ne. Ka samu abubuwa da yawa kenan. Gaskiya na samu abubuwa sosai wallahi. Gaskiya ne. Amma ya kake ganin zuwa wani lokaci wannan gasar za ka ci gaba da ɗaukan zakaran ne ko kuma ya confidence ɗinka? To ina tunanin zan iya fitowa, ina tunanin ba zan iya fitowa ba. Amma gaskiya shekara mai zuwa zan huta sai in wana ma su samu. Su ma su je su hau kenan. Wato za ka dan bari daga nan kenan. Amma yanayin horon doki da ake badawa da kuma kai ma mai koyo, ta yaya ka biyo wannan mataki tun daga kan horaswar dokin har zuwa kai koyanka? Ya aka yi har ka koyi doki har ka kawo zuwa wannan lokaci na matsayin gwarzon shekara? Gaskiya tun ina yaro, tun ina ɗan ƙarami, tun ban san meye doki ba, babana yake ɗaura ni a doki. Na tashi na ga dawakai guda biyu a gidanmu, da kili da bikili. Dawakai guda biyu na babana ne. Sai ke koya min doki akan kili da yake. Gaskiya bikilin yana da faɗa sosai. In na zo ma jikin cizo yake kama ko ya kama harbi. To shi kilin ne in na zo ina shafa shi sai ke kwatanta min yadda zan rarrashi doki har doki ya saba ni. Ya fara ɗaura ni a doki, ya koya min yadda zan yi control doki. Babana kenan da ya haife ni. Shi ya koya min duk wani abu da na iya a doki. Shi ya koya min kuma ya koya min yadda zan yi wa doki, yadda ya koya min yadda zan zo gaban doki mai faɗa, yadda zan rarrashi doki, duk haukan doki yadda zan rarrashe shi, duka da ya koya min duk abin da ya kamata na doki gaskiya. Kuma ni ma na koya mutane da yawa sosai gaskiya. Na koya mutane sosai, manya da yara doki. Dan akwai manyan mutane na koya musu doki gaskiya. Manyan mutane da sun haife ni na koya musu doki. Tabbas sakamakon wannan koyon da kai a wajen mahaifinka kai ma gaskiya ne. A baya da wannan kuma akwai wata kungiya da na ga kuna participating a cikinta mai suna Bade Horse Riders. Yaya wannan kungiya take? Gaskiya kungiya ce mai zaman kanta. Kungiya ce wanda manyan mutane gaskiya sun shiga ciki sosai. Sun sa mata albarka, kuma duk wani gudunmawa da muke bukata sun ce gaskiya za su yi kokari su ga sun taimaka wannan kungiyar nan. Gaskiya. Musamman mai martaba Alhaji Abubakar Umar Suleiman ya karɓi wannan ƙungiyar hannu biyu saboda ba a taɓa kafa ta ba sai bana. An kafa ta ƙungiya ne mai zaman kanta. Kuma ina tallatarwa da kowa al'ummar Bade, duk mai son koyon doki, ko mai sha'awan ya hau doki ko ya koyi doki, to ƙungiya a buɗe yake. Za ka iya zuwa ka yi rajista a ƙungiya ka shiga. Ƙungiya ne mai zaman kanta. Akwai JC da aka yi na kungiya, akwai form in kana so zaka zo ka register form din ba tsada. Wanda za a faɗa ma ka'idoji. Akwai ka'idoji da dokoki. Sai kuma sai shekarun ka ya kai. Daga shekara 18 zaka zo ka zuwa sama. To shine zaka iya shiga wannan kungiyar. Amma idan mutum kuma yana so ya shiga wani hanya ya kamata ya bi? Akwai chairman, akwai escorts na kungiya. Akwai chairman, akwai vice chairman, akwai PRO, akwai duka da escorts da ya kamata a kungiya. Duka akwai su. Za ka iya samun ciyaman namu shine Alhaji Hassan Sale Suleiman, shine ciyaman na kungiya. Ni kuma ni ne PRO na wannan kungiyar namu. To ko shi aka samu ma ko ni aka samu za ka kai wa mutum kokari. Insha Allah. Sakamakon ka juma da koyon doki,
ka koya ka koyar, sannan kuma ka san halin dawakai, ka san nagari, ka san mai kyau da mara kyau. Wace shawara za ka ba wa mahaya doki a daidai wannan lokacin? Gaskiya shawaran da zan ba ku mahaya doki, kowa dai zan ce mai yi haƙuri. Saboda shi da kake ganin rayuwa, in kana so ka cimma burin rayuwa sai kai haƙuri. Akwai wasu su ce sun yi gudu an danne su ba a basu ba, wasu kuma sun yi sun faɗi, to karka ce za ka daina, kana yi. Saboda ni lokacin da na fara sukuwa gaskiya na zo nan batu ne. Na uku da na tashi ban ci ba, sai kuma na hudu Allah ya bani sa'an nasarar na ɗaya, na biyar ma Allah ya ƙara bani sa'an nasarar na ɗaya. Kaga da ban yi haƙuri ba, da zan ce kwata-kwata na haƙura. Ka haƙura ba za ka yi. To gaskiya ina jawo hankalin mutane da in har za ka yi gasar sukuwa, kai ba ma gasar sukuwa ba, duk wani gasa da za ka yi, to dole sai kai haƙuri, za ka ci riban wannan abun. Haka ne. Muna ganin yadda ake yin kilisa da kuma sukuwa da ake a cikin gari, ana samun ƙalubale da yawa. Kai wani ƙalubale ne ka taɓa fuskanta a harkan hawa doki? Gaskiya harkan hawa doki, akwai lokacin da na hau doki. Gaskiya ya kai kusan shekara 5, doki muna gudu ne, sai na faɗi. Ya je tsallake wani babban kwata, to ban kula ba, ko sai ya faɗi. Wala da ya faɗi na ji ciwo sosai, na ji ciwon da baka tsammani. A lokacin har mama na take ce min, kai Amir, ba ka daina hawa doki ba, irin ciwon da ka ji kaza da kaza da kaza. Take gaya mu. Sai baba na ce a'a, ai kyanta a lokacin da ka faɗo ka ƙara koma ka haushi. Baba na gaya mu. Ya ce ai cikakken mahayi shine in ka doki ya wular da kai to ƙara koma ka haushi. Sai baba na ke mun faɗa ke cewa to me yasa da wular da kai baka tashi ka haushi ba? Sun ce a'a, amma shi aka ɗauro ne aka ni gida, sai ce a next in ka hau doki. In har ba karyewa kai ka ji ba za ka iya hawa ba. To gaskiya doki yana wular da kai. To gaskiya karka ce ba za ka ba, ka ƙara koma ka haushi, ka neman bulala, ka yi wa gaskiya. To tun daga wannan lokacin nan gaskiya in har na doki ya wular da ni, gaskiya sai na haushi, sai na ƙara koma na haushi, na neman bulala na ƙara bashi kashi. Haka ne. Amma ya kake ganin iyawar doki yanzu, mutum idan ya kai gwani akan doki, yana iya faduwa ko kuma akwai wanda kwata-kwata doki baya ka da shi, yaya abun yake? To wasu suna cewa in har cikakken gwani a doki shine wanda ya hau doki ya wular da shi, mai ƙara hawa. Wasu suna cewa duk iya dokinka, in har ba doki bai taɓa wular da kai ba, to gaskiya baka cike mahayin doki ba. Amma in har doki ya wular da kai kuma ka ci gaba da hawa, to shine cikakken mahayi. Ko shekara 100 kai kana hawa doki, in har doki bai taɓa wular da kai ba, to kai za a kira ka da wanda baka iya doki ba. Amma in doki ya wular da kai ko sau ɗaya ne kuma ka ci gaba da hawansa, to shine cikakken mahayin. Gaskiya ne, wato dai duk kwarewar ka za a iya tsinkar gari rana ɗaya a ce doki ya buga ka da kai. Saboda doki gaskiya ji mu rauni da yawa. Mun faɗi, ya bige ni da mai mashin, doki ya gudu da ni. Doki ya gudu da ni tun daga bakin DD Concept har gaba da gas makaɗan. Ya gudu da kai kuma baka dira ba. Ban dira ba. Daga ƙarshe dokin ne ya tsaya, ya tabbata ni. Kai dokin nan har sai da ya gaji da gudu, tukuna na dira na riƙe shi, har sai da ya gaji da gudu ya fara rage gudu, na dira na riƙe shi. Abokanai na mun kusan mun shirya ne muka tashi. Tun daga bakin wajen DD Concept dokin ya gudu da ni. Ko ya gagara hawansa, sai na ce to ni da abar dokin nan gaskiya ni zan haushi, zan lallaba shi ne. Da muka zo ko suna zuga ni, sai ka je da shi waye shi ya shiga fara doki irin da aka zuga ni da ya. Muka taso da su kawai dokin nan suka jere in group a layi, suka jira ni tun kafin na ƙaraso wajen, saboda in suka zo za su tara doki. Wala da muka zo dokin nan da mun gaji doki, sai da doki ya faɗi a ƙasa, dokin ne ya gudu da ni. Abokanai na suka bi ni kusan mutane 5. Muka zo tun muna tafiya, tun sun kusa su kamo ni, suka zo muna jere da su. Akwai wanda ya rike linzamin hannuna, ni ma na rike, muka ja dokin ne ya tsaya. Wallahi in na ja ma ƙara gudu yake, kawai na zuba mai ido. Ka rabu da shi. Wallahi na rabu da shi, kawai shi da kansa ya gaji, ya gama gudun sai ya gaji, da ya fara rage gudu na dira, sai na rike shi. Gaskiya ne. To daga ƙarshe sai kuma mu duba akai burinka. A yanzu hawa da wakai kamar mota ne, zaka ji mutum yana cewa yana son mota kaza, yana son mota kaza, ko an fidda wata sabuwa. Kai a burinka a hawa da wakai, wanne ne yanzu ka sa a ranka kake so? Nake son na hau, ko nake son in mallaka? Kake so duka, ko ka hau ko ka mallaka, duk ɗaya ne, wanne ka fi so? Gaskiya ina son in mallaki ai kusan dawaki da yawa, in har Allah ya hore mu kuɗi, to gaskiya zan aje dawaki a gidana fiye da 10. Gaskiya ne. Gaskiya the best doki da zan fara, the best zan aje kili. Ka san an ce shi kilin doki ba a banza. Ba a banza, dole sai yana da hali. Dole wani gaskiya yawancin farin doki yana da hali, ba a samun banza gaskiya. Zan aje kili, zan aje kyara fari 5, zan aje juru, zan aje kuma bikili. Dukansu. Kuma zan aje insha Allah algas, in har Allah ya hore mu, zan aje dawaki gaskiya da yawa. Gaskiya ne. Wannan shine dai babban makasudin abin da kake so kenan a dawaki. Gaskiya. To masu kallo kun ji irin tattaunawar da muka yi da shi wannan gwarzon shekara na masarautar Bade,
kuma kun ji irin gwagwarmayar da aka sha tun daga farkon hawa doki na sukuwa da kuma irin gasussukan da aka shiga da kuma irin alkhairan da ya samu ta wannan hanyar. Da fatan za su zame mana darasi, sannan kuma mu ɗauka ɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da shi su zame mana abun kwaikwayo da kuma koyi. Muna godiya sosai da sauraron mu. Ku kasance da mu a cikin wannan gidan TV na mai albarka mai suna IB Yobe Talk Show. Mun gode muku sosai.